Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ina da sako mai muhimmanci gare ka. Ka taba jin kamar rayuwa ta tsaya maka? Kamar komai baya tafiya yadda kake so? To ka saurara da kyau. Babban sako. Rayuwa bata tsayawa saboda baƙin cikinka. Rayuwa bata dakata saboda gazawarka. Rayuwa bata jira ka ba idan ka zauna kana kuka. Allah ya halicci rayuwa ne da jarabawa. A cikin Alkur'ani, Allah ya ce, lallai tare da wahala akwai sauƙi. Wannan ba magana bace kawai, alƙawari ne daga Allah. Ka tuna, duk wanda ya kai matsayi a duniya ya fara ne da ƙalubalai. Babu nasara ba tare da gwagwarmaya ba, babu daukaka ba tare da hakuri ba. Misali mai karfi. Idan ka kalli rayuwar Annabi Yusuf alaihi salam, an jefa shi cikin rijiya, an sayar da shi, an saka shi a kurkuku, amma daga ƙarshe ya zama mai iko a Masar. Idan ya yanke kauna a rijiyar fa, da bai taɓa zama wanda ya ceci al'umma ba. Ƙarfin gwiwa. Kai ma haka ne, wataƙila jarabawar ita ce matakin zai kai ka zuwa daukaka. Wataƙila bajin cikin yau shi ne farin cikin gobe. Kada ka bari shaiɗan ya saka maka shakku. Kada ka ce na gaji, ka ce zan yi ƙoƙari har sai na yi nasara. Idan wannan sakon ya taɓa zuciyarka, ka rubuta, zan yi nasara insha Allah. Ka yi sharing domin wani ma ya samu ƙarfin gwiwa. Kar ka manta, ka danna subscribe domin ƙarin darussa masu jan hankali.